A Najeriya, 'yan bindiga sun yi garkuwa da ɗaliban firamare da na sakandire guda 287 a makarantunsu da ke ƙauyen Kuriga a ƙaramar hukumar Cikin ta jihar Kaduna. Rahotanni sun tabbatar da cewa lamarin ya faru a safiyar Alhamis, amma babu haƙiƙanin adadin waɗanda lamarin ya shafa. Sai dai wani malamin makaranta mai suna Sani Abdullahi, wanda ya tsallake rijiya da baya, ya bayyana cewa ɗalibai 287 aka sace a makarantar. Malamin makarantar ya ce, ‘yan bindiga sun kashe mutum ɗaya, sannan yara da lamarin ya ritsa da su, shekarunsu sun kama ne daga shekara 8 zuwa 15. Sani Abdullahi ya ce, a ɓangaren sakandire, ɗalibai 187 ne suka ɓace, amma a ɓangaren firamare ɗalibai 125 su ne aka nema aka rasa da farko, amma daga bisani 25 sun dawo. Malamin ya bayyana cewa ya shiga makarantar da misalin karfe 7:45, kuma yana waigawa sai ya ga 'yan bindiga sun kewaye makarantar, saboda haka ne aka ruɗe, aka kuma rasa inda za a shiga. Ya ce 'yan bindigar sun ba su umarnin su shiga daji, kuma sun yi musu biyayya domin suna da yawa, kuma ɗalibai kusan 700 ne ke biye da su. Don haka lokacin da suka shiga daji ne malamin ya yi sa'a ya tsere da wasu da yawa daga cikin ɗaliban, nan kuma ya koma ƙauye tare da ba da labari ga al'umma. Da haka ne nan take ɓangarorin jami'an tsaro da hukumar Kadvis suka bi sawun 'yan ta'addar, amma jami'an tsaron yankin ba su yi nasara ba, inda 'yan bindiga har suka samu nasarar kashe guda daga cikinsu. Ya bayyana cewa ana cikin wani hali na fargaba tun bayan sace ɗaliban. Wani da ya shaida faruwar lamarin ya ce babu wani gida a Kuriga wanda wannan al'amari bai shafa ba.